Haba malam, ya za a yi kamfanin ku daga na sa kuɗi kawai sai ku zo ku ɗauke mun. Ana cewa Etisalat suna da abubuwa, na mobile suna da waye, na sa kuɗi kun zo kun ɗauke mun, kullum na sa sai kun zo kun ɗauke, ashe kuma kun zo kun toshe mun layi na. Kwantar da hankalinka, na fuskanci me yake ma zafi. Ka je ka shiga wani tsari ne wanda kai baka san shi ba, wanda ake ci ma kuɗi. Amma insha Allah yanzu zan baka tsarin da zaka fita daga cikin wannan matsalar, sannan toshe ma layi da aka yi za a iya buɗe ma. Kawai ya zama na cewa ka mallaki katin ɗan ƙasar ka. Kuma kar ka je guri kaga an ɗauki waya an ce za a yi ma rijista. Wannan abun da ita ake rijista a ko'ina, mu rijista mu ba a yi a cikin waya saboda akwai ƴan bogi. Yauwa, to shine abin da yanzu zan faɗa ma lambobin da za ka yi amfani da su domin ka fita daga wannan tsarin da ake ci ma kuɗi. A gaskiya ni to a gyara mun layi na, ku dade mun a buɗe mun kuma sannan a dade mun kuɗaɗe. Wannan wani wallahi ku fadi ba a gyara mu ba. Kwantar da hankalinka. To ba a gyara mu. To ga wanda ya zo ya tambaya akan nan mobile domin ana taɓa masa kuɗaɗe. Duk wanda yake sa kuɗinsa ake ɗaukewa ko kuma ba sa daɗewa zai yi amfani da *251*2# sannan ya tura domin fita daga wannan tsarin. Idan tsarin kira kuma kake so, wato more life minti 15 a naira 100, sai ka danna *620*1# domin hijira komawa tsarin more life complete minti 15 a naira 100, wato 11 kobo per second. In kuma ɓangaren tsarin data ne, za ka dinga siyan 1 gig 200 da kuma free awa 3 ta kallo a duk wata social media kafin a fara cin wannan 1 gig ɗin. Ko duk lokacin da ka siya, haka za a baka tsawon wata 3. Kai amfani da lambobi kamar haka: *282*1#. Gaske wata ina yin mobile, idan ina so in dinga samun irin wayannan abubuwa naku na garabasa, ina zan je in same su? Yauwa, ba kai kaɗai ba, ga sauran mutanen da suke kallon mu. Idan kuna buƙatar gyara matsalar ku domin ana ɗiban muku kuɗi ko sauransu, to ka ɗauko wayarka wato Android ɗinka, sannan ka shiga YouTube sai ka danna 9 Mobile Hausa TV. Za ka ga mun fito don magance abin da yake damunka a cikin layinka, sannan kuma za mu fito muku da sababbin tsarika daban-daban wanda za ku dinga amfani da su wajen jin daɗin layukanku. An ce kuna saki kyautar layi da cajin idan mutum ya je ya bi diddigin ku. Idan ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa, za mu baka kyautar 50 MB wanda za ka iya amfani da ita a cikin layinka. Yauwa, shine wannan. Wannan tsarin yayi. Allah ya taimaka. Na gode. Yauwa. A to ba matsala da yanzu. Baka da Ba matsala. Na gode sosai. To be continued. Follow all in 9 Mobile Hausa TV.